zan nuna muku yadda za ku shirya duk kuɗin da kuka samu a wannan website din da na kawo muku recently na ce muku iya account mutum zai bude zai samu 21 USDT kyauta. Zan nuna ma yadda za ka shirya duk kuɗaɗen da ka samu a cikin website din. Amma kafin mu fara bidiyon kai ina neman alfarma da ka taimaka ka danna bidiyon nan like sannan kuma kai follow wannan page domin ka ci gaba da samun ire-iren waɗannan videos din masu amfani. Nagode ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. Da fara da abin da yasa wasunku da yawa za su ga har yanzu wasunku da yawa suna ta ci gaba da tambaya na ya ake shirya kuɗi, ya ake shirya kuɗi, ya ake shirya kuɗi, kuma kaman na ƙi kula su. To ba na ƙi kula ku bane ba, asali abin da ke faruwa idan ka duba dukkaninku sakonnin da kuke ta turawa ana nuna min a notification. Galibi dai na kalla a notification amma dai ban bude sakonnin ba. Abin da yasa ban bude sakonnin ba bare kuma tura muku bidiyon yadda za ku shirya kuɗi, saboda ko da na tura muku bidiyon yadda za a shirya kuɗi, ni yadda na bi na shirya kuɗin kenan, to ku in kun bi wannan process din za a hana ku shirya kuɗin, saboda kuma website din sun canja tsarin su gaba ɗaya, tsarin shirya kuɗin suka canja. Amma dai har yanzu in an bude account ana samun wannan 21 USDT din kyauta. To abinda suka canja din shine idan ka duba za ku ga na ce muku ma yadda za ku samu wannan link na register shine ku rubuta mini talla 1 sai ku tura min a WhatsApp dina. Na rubuta muku number WhatsApp dina sai ku tura mini sako ta wannan WhatsApp number din. Kai da zan tura mutum link na register. To kuma an mini magana kuma na yi ta tura mutane link na register. To waɗanda na fara tura musu link na register dai waɗanda suka fara bude account, idan mutum dama ya san yadda zai yi aiki da ire-iren waɗannan website din sai dai kuma bai san da zaman wannan website din ba, to ire-iren su dai na tabbatar da cewa sun shirya kuɗin da suka samu. To amma kuma dama wani bai ma san yadda zai yi aiki da ire-iren waɗannan website din ba, saboda haka komai sai an nuna mai dalla-dalla. To saboda haka ire-iren su kuma na tura musu link ko in kai ma in kana cikin su watakila ka bude account ka samu kuɗin amma kuma baka shirya ba, saboda kuma baka san yadda zaka shirya ba. Tunda akwai mutane da yawa da suka yi ta tambaya na ya ake shirya kuɗi, ya ake shirya kuɗi, ya ake shirya kuɗi. To abin da yasa dai wannan website din talla ne suka ban, shi yasa ma na rubuta muku talla 1. To da suka ban talla ina uploading video sai suka canja tsarin shirya kuɗi. Sabon tsarin da suka kawo shine kaman dai da mutum zai samu 21 USDT, minimum withdraw 10 USDT, sannan za a ɗau charges a 21 USDT din $2, 19 USDT zaka shirya. To amma yanzu sabon tsarin da suka kawo gaskiya dai akwai alamar tambaya akai, saboda kuma na farko sun ƙara kuɗin charges gas fee sun mai da shi 3 USDT, sannan kuma wannan gas fee din ba cikin kuɗin ka za a ɗauka ba, kai ne za ka sa kuɗin da za a ɗau a matsayin gas fee. Misali kana da dala 100, to ba za a ɗau dala 3 sai tura masa 97 ba, a'a za ka sa musu dala 3 ne sai su tura ma dala 100. Kaga dai akwai question mark. To sannan kuma na biyu ba za a tura ma ba ko da ka sa musu gas fee din, dole sai ka yi sayayya a website din, kuma sayayyan da za ka yi ko da kana da kuɗi dole za ka sa kuɗi ne sai ka yi sayayya a cikin website din, sannan sai a tura ma duk kuɗaɗen da ka tara a cikin website din. To kaga dai gaskiya akwai lauje cikin nadi. Tsare-tsaren su gaba ɗaya dai in ka duba gaskiya akwai kasada. To shi yasa yanzu mutane da yawa da suka yi ta tambaya na link na register ban tura musu link ba, saboda wasunku sun iya register, sun iya kusan komai, sun saba da ire-iren website din nan, to amma kuma su a tunanin su kawai website din garanti ne, saboda haka in na tura mutum yanzu link in ya bude account zai samu wannan kuɗi, in ya yi referring wani zai samu kuɗi. To saboda haka misali ka gayyaci mutane kaman 4, to in an hada da wanda ka samu na welcome bonus zai kama kusan dala 100 da wani abu. To mutum zai iya cewa tunda ina da dala 100 ba ran samu su dala 10 ko dala 15 sai yin sayayya sannan kuma su dau gas fee sai su tura min ragowa, saboda shi yana daukan kamar website din ba su da wani matsala. To gaskiya website din dai yanzu sai a hankali, tunda da gaba ɗaya ba haka ne tsarin su ba, amma yanzu kuma sun canja wannan tsarin, sun kawo wani tsari daban wanda kuma tsarin in ka duba kaman akwai alaman yaudara a ciki. Shi yasa to gaskiya dai ni ina ga mutane su haƙura da wannan website din a halin yanzu shine mafi alkhairi. Amma kuma idan ka saba harkokin platform normal to zaka iya godawa, in ka yi dashe za a iya tura ma kuɗin da ka samu, idan kuma baka yi dashe ba kaga wannan kuma shikenan. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka taimaka danna mini liking sannan kuma kai follow wannan page domin samun ire-iren waɗannan videos din masu amfani. Nagode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a video na gaba.
Afuwan na manta, yadda zaka cire kuɗin shine zaka danna alamar kuɗin kan kuɗin kan zaka danna. Kana danna za a nuna ma wannan coin kala-kala, saboda haka sai ka gangara ka yo ƙasa za ka ga USDT, to a gefen USDT za ka ga withdraw, sai ka danna kai tsaye sai ka sa wallet address naka na USDT, sannan kuma sai ka yi confirming sai ka danna withdraw shikenan.